Barhama mun gode. Shan mun gode. Barhama mun gode. Shan mun gode. Barhama mun gode. Mun gode shehu alfa barhamu. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah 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 Allah. Allah la ilaha illallah. Barhama uban gidan kauni. Ya Allah Allah Allahu. Allah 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 Allah. Allahu Allah Allahu. Yau aikin tun da na ɗauko sa babu uban da zai sauyan. Ya rabbahu ya rabbu a ɗauken nafsu ko aibu. Ilahu ka mutsike babu. Na daina ganin halitta Allah taimaka mun ramalu. Dare ni da shadikan jifa. Daga ya taho sami Yusufa. Rubas ya gun san mai jifan Allah. Ilahu saboda girman annabu kar miyo kar a cuce mu. Salati kai wa zilmani asa alai uban kauni. Asa da sabu ramani. Saboda isar Muhammadu gunka kamun ya ubangijin gausi. Zilmulki sa Fatima da Allah kiran kina warware matsala. Mai kinkito sai faɗan wala. Ran mutuwarsa a sa walakili ya zo ya cincin ɗan iska. Kamar ku zara wuto babu. Kun cika kun kai gurrabu. Allah ya cika tawabu. Saboda kishin kuma na ji shi ya ɗauro auren ki zarawu. Mu dai gaban ku bayi ne. Ma'azirta mu yan maula ne. Faɗi makukan sarakai ne. Burinmu dai ku bar masan kukar halitta ta hango mu. Sufar ladabi ga maulaya. Shehu Tijjani ga wusiya. Sarki ake yi wa jiniya. Yaro ka gane Allah sai ka tawo gunsa don kwafar jini. Bara in gaida babanmu. Shi ka duba halinmu. So ne ya rata kirjinmu. Wanda ya ja kamalan nisani da shi babu ransu. Ai lamuni baba dan Allah. A ba mu hasbi da la haula. Tarwatsa ruhin yan wahala. A hadan da ka baka dan Allah kibiri mai hukunta yan iska. Salamu alaikum barhamu. Barhamu ka ja mu kai mu. Akan kafan bar gidajen mu. Na rantse da sanda nake maka niyu ba ta sani gudu. Ka barhama na shirya. Na ba da koman mu kulliya. Sanda nake maka ya juya. Kowa ya gaji bai saba ba kai ne uban gidan kauni. Ina wani wanda kai shehu. Wai ina bai ja da kai shehu. Mu da gidansu ba sulhu. Kai wanda ya ja da kai gausi tabbas za mu ja da babansa. Dan ya san shehu ne kullu. Akiri shi ne a awwalu. Shi ya sa kansa ba sulhu. Saboda barhama ya wuce sanin ku Allah ne ya zaɓe sa. Ka cinye duniya a gausi. Ka raba musu lasisi. Gashi ka ba su can aiki. Ta suke mun ina za a kai su sai na ce za mu bin Allah. Kai shehu wallahi sarki ne. Ka rufe kanka kabun ne. Kana ta yi sun ƙi sun gane. Saboda mu ka fi ƙarfin mu ka cinye mu ka ci ɗaɗanmu. Nan na ga har da 'yan China. Indiya na ji ka zauna. Fulani su ma suna murna. Lawai go Madina sai na ga kyalle har wazifa suke Allah.
na ce o ina kwanan kama baka gane kowa ba barhama gidanmu ma sun hana nima na shiga gidan na gansu suna ta musu na ce ayya gausi wai ta suke na fi san shehu wai na koma bautar shehu na ce shehu ba a mai ihu na shiga gidan jiyan nan Allah so ake in yi maulidi arfa da ce shehu ne madi daɗi da himmarsa zan yi maulidi mai ja da gausi ba zai faɗi nai dariya na ce Allah sarki shehu mai rawan aiki mu ya ba ta samu gudu komai muke da alhamdu ni zikiri mu ce a hadu mu gode wa rabba aikin kenan shi ya sa muka fi ƙarfin ku wai mai zance da kai gausi in ya mai rugurgunce nafsi gashi ni ban da ko sisi Allah shi ya ina kaula hatini na zo gunka wallahi barhamu shehu ta bayin ka dan Allah kar mun kire su mun illa sun takuran dan ina faila shari ka zafi har na jiki na burin su wai su tuce ni na ce shehu mai rabon aiki barhama ka zamo zaki na ce wallahi tallahi kan duniya ta tashi gaba ɗaya sai an ɗayan ta kai ɗaya ne mu je zuwa kaunu